Gidauniyar Hajiya Bilkisu ƙarƙashin jagorancin Alhaji Gazali Hassan Macido ta gudanar da taron ba da tallafi na musamman ga matasa, abokai, kazalika da kuma masoya, wanda ya haɗa da mashina da kuma kuɗi. Taron, wanda aka gudanar a shiyar Makerar Gandu da ke nan cikin garin birnin Kebbi, ya samu halartar manyan baƙi da kuma mambobin gidauniyar daga sassa daban-daban, ciki har da Alhaji Usman Sani Tunga, shugaban kwalejin kimiyya da fasaha ta Waziri Umaru da ke nan cikin garin birnin Kebbi, Alhaji Umar Faruk Idris Buru, jagoran siyasar Kebbi, da kuma Alhaji Shehu Idris Sarkin ayyukan ƙauren Gwandu, da kuma Kwamar Nura Balafingilla, kwamishinan ma'aikatar cigaban matasa ta jiha da dai sauransu. Da yake jawabin maraba, Alhaji Shehu Bello ya bayyana godiyarsa ga shugaban gidauniyar Alhaji Gazali Hassan Macido, ya kuma zayyano wasu daga cikin ayyukan da gidauniyar ke yi. Gazali Hassan Macido ya riga ya zama ginshiki wajen taimakon al'umma da cigaban matasa. A ƙarƙashin wannan gidauniya an samar da manya-manyan nasarori kamar haka. Na farko, akwai tallafin ilimi. Sama da yara 150 marayu da marasa galihu sun samu tallafin karatu da kayan makaranta domin cigaban iliminsu. Na biyu, ziyarce-ziyarce a asibitoci. Wannan gidauniyar takan ziyarci asibitoci lokaci zuwa lokaci a cikin garin birnin Kebbi domin tallafawa marasa lafiya da bayar da magunguna da kuma kayan abinci. Na uku, samar da ayyukan yi. Sama da abokai da masoya 20 sun samu ayyukan yi ta hanyar Gazali Hassan Macido a ƙarƙashin wannan gidauniya. Wannan gidauniyar takan ziyarci asibitoci da ke cikin garin birnin Kebbi lokaci zuwa lokaci domin tallafawa marasa lafiya da bayar da magunguna da kayan abinci. Samar da ayyukan yi. Sama da abokai da masoya 20 sun samu aikin yi ta hannun Gazali Hassan Macido a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Na hudu, tallafin kuɗi. Sama da ƙungiyoyin mata da matasa 60 sun amfana da tallafin kuɗi domin bunƙasa sana'o'i da dogaro da kai. Na biyar, sulhu tsakanin ɗalibai da gwamnati. Gazali Hassan Macido ya taka muhimmiyar rawa wajen zaman sulhu tsakanin ɗaliban jami'o'i da kuma gwamnatin jihar Kebbi domin tabbatar da zaman lafiya da ci gaban harkar ilimi a wannan jiha. Wannan aiki da Gazali Hassan Macido ke yi ba wai kawai siyasa ba ce, manufa ce ta gaskiya, tausayi da kishin al'umma, wacce tafiya ta yi wadda ta yi daidai da hangen nesa na gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwarzon cigaban jihar Kebbi. A yau kuma, bayan ƙaddamar da wannan gidauniya, Gazali zai raba mashina ƙirar Delon da kuma tallafin kuɗi ga abokai, magoya baya da ƙungiyoyin siyasa domin tallafa musu, inganta rayuwarsu da kuma ƙarfafa cigaban matasa. Haka kuma kwamishinan ma'aikatar cigaban matasa ta jiha, Kwamar Nura Balafingilla, ya bayyana irin ayyukan da shugaban gidauniyar Alhaji Gazali Hassan Macido ke yi na cigaban al'umma, ya kuma ba matasa haƙuri dangane da abin da ya shafi wasan ƙwallon ƙafa. Ga dai abin da yake cewa. Ni shaida nike Alhaji Gazali ya biya kuɗin makaranta abokanan shi waɗanda ke jami'a, wanda ina da yaƙini, ina da tabbaci ba dan da ya biya wannan kuɗin makaranta ba, waɗannan mutanen da ba su rubuta jarabawa ta ƙarshe ba. Wannan abin godiya ne. Akwai abubuwa da yawa, akwai abokanan shi da yawa waɗanda suna gaya mana irin alherukan da yake yi. Da haka ba abin da za mu faɗa illa mu ƙara tabbatar da godiyanmu ga Allah, mu ƙara tabbatar mu godiyanmu ga ainihin mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba mu dama domin mu yi aiki tare da shi, kuma Allah ya tayar muna irin wayannan mutane, wato Alhaji Gazali, domin ganin cewa ya taimaka ma matasa. Da ƙarshe ina son ba matasa haƙuri da abubuwan da ya faru, abubuwa ne wayanda ba za mu bayyana ba. Ina ji maganganu na abin da ya shafi kwallo. Ina ba ku tabbacin muddin Nura Fingilla aka harkar kwallo, maganar lalata ƙananan yara ana ɗaukan su ana luwaɗi da su babu shi. Kuma in shi zai zama laifi, na yadda na yi laifi ga duk wanda aka harkar.
ba za mu yarda da ku ba kuma ba za mu amince ba duk abin da za ku faɗa abin da ya shafi kwallo mun hana ba za mu bari a lalata ɗayan mutane ba oda ne kuma muna bisa gare ta Allah ya san abin da muke yi da ƙarshe zan ba da naira miliyan 1 ga wannan foundation ga gudunmuwa domin a ci gaba alhamdulillah Allah ya ƙara yi mana jagora ya ƙara tsare mu ya ƙara ba mu ikon hana a lalata ɗayan mutane a gidan kwallo in shi Allah yi mai rai. A yayin jawabinsa, Alhaji Usman Sani Tunga, shugaban kwalejin kimiyya da fasaha ta Waziri Umaru da ke nan cikin garin birnin Kebbi, ya ce wannan abun alfahari ne a gare su na shirya wannan gidauniya a madadin mahaifiyarsu Hajiya Bilkisu, ya kuma yi godiya ga al'ummar shiyar makirar gandu da irin gudunmuwar da suke baiwa gwamnatin gwamna Kauran Gwandu. Na farko shiyar nan makirar gandu sashe Ilela muna yi muku godiya musamman rawar da kuka taka ta ganin danku Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ci zaɓe ne na 2023. Danku muku abokinmu muna yi muku godiya. Muna kira gare ku da kwanku da kwarkwata. Zan ƙuri'ar da Dr. Nasiru ya samu a 2023 da 2027 da ya dabulin, triplin ko quadruplin. Shi ne ya nuna soyayya. Kowa ka son birnin Kebbi, kowa ka son Kebbi State. Shi so Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ba da dama shi sakantan kun ga abubuwan alheri sun fara. To za su ci gaba ninkin ba ninkin. Daga ƙarshe idan ba da wani ƙaramin gudunmuwa. Wannan foundation insha Allah zan ba da kuɗi miliyan guda. Shi ma a nasa bangaren Alhaji Usman Faruk Idris Buru, jagoran siyasar Kabi, ya ce wannan gwamnati ta kowa da kowa ce, idan yau baka samu ba ta kan yi gobe ka samu. Koyaushe mai gaba gama jihar Kebbi da Nasiru Idris Kauran Gwandu yana magana cewa a taimaka wa marasa ƙarfi, a taimaka wa marayu, a taimaka wa ƙananan yara da kuma uwaye. Ina yi wanda hakun gaji alheri ya kullum cikin taimako hake wa da kane ba wasa ba kan ku gazali. A yayin taron an dai bada tallafin mashina guda 6 kirar delon da roba kazalika da kuma kuɗi. An kammala taron cikin yanayi na annashuwa da fatan alheri, inda mahalarta taron suka yaba da irin namijin kokarin da gidauniyar ke yi wajen tallafawa al'umma a fannoni daban-daban na rayuwar yau da kullum. Ƙarshen rahoton kenan daga gidan talabijin na Saminaka TV.